من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala a wannan rana ta Juma'a wacce ta kasance 18 ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah na da shekara 1441, wanda ya zama daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2020 a lissafin miladiya. Muke tashi cikin fasali na uku kenan, kai tsaye kawai muke tashi fasali na uku na littafin Masalihul Insan, littafin Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, shakikin Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya musu rahama wa kiya. Duk da a satin da ya gabata mun ɗan fara shiga fasali na uku, amma babu laifi ya tashi daga shi sai zama abinda muka yi shigar din a satin da ya gabata sai zama kamar mun yi muraja asali. Al-fasal al-thalith, fasali na uku, fi mura'ati haqqil waladi, cikin kulawa da haƙƙin ɗa hinan nifasi yayin haihuwarsa. Ɗa yana da haƙƙi yayin da za a haife shi. Yasa sau da yawa bayan Allah da matashi ya tagu alfasar da salis fasali na uku, fi mara'ati haƙƙin waladi, cikin kulawa da haƙƙin ɗa hinan nifasi yayin haihuwarsa. Kaga ku lura da wani tsari na musulunci. Can ga baya an kawo mana a fasali na farko haƙƙin ɗa wajen nemo wadda za ta haife shi. Ba kowace irin mace za ka nema ka aura ta zama uwar 'ya'yanka ba. Ka nema wa 'ya'yanka uwar da su da kansu za su yi ba za su san kayan musu zaɓe. Sannan aka zo mataki na biyu, shine ya zo a fasali na biyu, bayan ka nemo ta an ɗauro ta zo gidan, to shi kansa hanyar da za a bi a nomo ɗan shuka shi, to shi ma yana da haƙƙi a nan don abu ƙa'ida ta addini yadda komai zai zama cikin tsari na musulunci don albarka da yawaita. To bayan an samu cikin shi kansa yana cikin cikin, to lokacin haihuwarsa ma musulunci bai gyare ba waɗanda haƙƙin ɗari. Shi ne kafin ɗauki ta fara ba ku misali. Da yawa yanzu matashi da ya ga ya isa aure, babu abin da yake gabansa kawai irin ya nemo mata shi kawai ya kace gida, ba tare da yana tunanin nauyace-nauyacen da ya hau kansa ba, wanda kuma yana da muhimmanci. Tun daga littafin Ahadari Malam Abdurrahman yake gaya mana, wala yadda da hu an ya fa'ala fi'ila hatta ya alama hukumar lafiya. Bai halatta ba gaba da ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah cikin aikin. To ni waɗannan abubuwan ya zama lallai akan mutum ya sani kafin ya ce ma zai shiga da kansa cikin harkar neman aure. Amma mu da yawa auren ne a gaba, ba wai neman ilimin yadda za a zauna da auren ba. Shi yasa kuma da yawa sai ka ga wani gurin jahilci sai ya haifar da abin da bai ba daidai ba, wani gurin kuma sa rai. Allah ya kiyaye. To shi sa cewa Abdullahi da Kudi ya ce ma, wa huwa al-muqamar salisu, wannan shine matsayi na uku, haƙƙin ɗa yayin haihuwarsa, fiye kaifiyar silatu rahimi, cikin haƙiƙanin sadar da zumuntarsa shi uwa da wani jiki kaɗansa. Domin me, idan ka bi ta hanyar da ɗanka ya zama nagartacce, kai kan da ka san zumuntar tsakanin ka shi ma za ta zama nagartacciya. Amma in ka bi yanayin da ya zama sai abin da ya faru, to kaga ita ma zumuntar za ta zama ne sai abin da ya faru. Duk da dai ba cewa aka yi
idan ka wannan tsarin kuma ba za ka samu ɗaya da wannan gari ba shi abin da addini yake fata kada a samu wata gudunmuwa a gare ka ta ba daidai ba da idan wani abu na rashin daidai ba zai zama da kai da gudunmuwa ka abin da ake fata da kai abin da za ka ga kaddara ce shi za ka ga hata a cikin annabawa abin da aka jarabe shi da ɗan jarare sun haka ba cewa aka ba za ka samu ɗan jarare ba a kangara kada ya zama da kai da gudunmuwar ka shi ne abin da ake kokarin a kwantar da kai to shi ne kai abin da ya ce wa yan baki ya kamata liwa ne da maulud ga majibincin abin haihuwa dan ya ce majibincin abin haihuwa uban ɗan idan uban yana rayu in baya raye tun da aka samu ɗan da yana cikin mahaifinsa yake rasuwa to majibincin lamarin ɗan an yi ra'iya ya kamata ya kiyaye imtisalar sunnati misaltuwa da sunna shine aikata sunna fi haƙi a cikin haƙƙin wannan ɗa da za a haifa masa yana izin yayin nan ma'ana yayin naƙudar tasa sanda zai zo nan duniya ba don komai ba littafu da barakatuha don albarkar ita bin sunna ɗin ta ta koma alal mauludi akan abin haihuwa ɗin yana buruzihi yayin fitowarsa ina duniya zuwa ga wannan duniya ɗin mutum ya kiyaye wannan ƙa'ida ta sunna wala yarji'u ba zai juya ya koma fi zalika cikin haka ila awa'idi zuwa ga al'adodin ahalin wakati mutanen wannan lokaci ba kada ka ga wata al'ada ta mutanen wannan lokaci wacce ta saba ma addini amma saboda kai ka samu al'ada ce ka ce ko da ta saba ma addini al'ada ce ta iyaye da kakanni ga Qur'ani ya zargi masu yin wannan domin kafiran Makka da suka kisi bar abin da iyayensu suke bautawa Allah sai da ya gaya mana Al-Qur'ani sun ce ba za mu bar abin da iyayenmu sun muka samu suna bautawa Allah ya ce aw kana abahum la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna ko da iyayen nasu ba su da hankali sai yi wuta baban mutum yi wuta ɗan shi ma da yi shi wasu yi wuta ai duka mai hankali ya zo san babansa ya yi ba daidai ba to ba zai yi abin da babansa ya yi ba daidai ba sai kokari ya kamanta daidai idan haka al'adar mutanen wannan lokacin lallai wannan ta zare duk da dai alhamdulillah mu a wannan shekarun a wannan al'umma da an samu sauƙin irin waɗannan al'adun wanda da can da akwai su al'ada iri da akwai ta yayin mai gwaɗin akwai ta zamajin nan shi ya kama da wata daga ciki a da akwai masu al'adar in aka haifi jariri ɗan jinjiri sanda aka yi masa wanka to idan a sa shi cikin zani ko kuma tsimman da za a tsane masa ruwa sai an lakato irin jinin da ya fito da shi na haihuwa sai a lakata mara wani sai ce wannan yana maganin kaza yana maganin kaza yana maganin kaza wanda ta wannan zai yana cikin abin da za a kirkire shi wanda babu shi wanda ga shi shi zai wani magana waɗansu kuma akan same su da wai al'adar inda aka binne mahaifa to sai an cibiya idan ta bushe ta wutsire to sai an ɗauko guntuwar ita cibiyar sai an je an tona ainihin inda aka haƙa aka binne mahaifa sai an haɗa su tare da yan shekarun baya babu jimawa don kowa mun samu wannan don bayan mantawa wata haihuwa da aka yi aka sami irin wannan mata ɗin da wai sai an ba ta cibiyar ta je ta haɗa da ita mahaifa ɗin kan ba a bata ba saboda ita a wani soki burutsu da aka gaya mata ta rude ta gigice duk ta kidime wai ita wai abin da take jin tsoro an gaya mata idan bata ɗauki wannan gutsurarriyar cibiya bushashiya ta haɗa da mahaifar ba wai ranar lahira mahaifa za ta yi karanta ta ta mai da lahira kawai na abin masu sosai ba kai wannan idan a ƙarshe ma ita matar da na ja ta ja ita da tijiwa ta rasu da daɗewa Allah jinganta da ta ja na ja sai da muka yi shiraɗi da ita to idan an je lahira mahaifa ta yi ƙara kai za a kama na ce na
ba shi ke nan so da je da za a gaya mata ta gane ita ba ce da ba saboda an dora ta kan wani akwai abubuwa da dace aka rinka wanda ba haka ya kamata a yi ba kuma ka ga a dadin idan mace ta haihu sai dan ya mutu ko kuma bai zo da rai ba ta kuma na biyu ya mutu ko kuma bai zo da rai ba to wai tana yin na uku sai a ɗauki ɗan da gudu sai a je a jefa a kan dutse wai ka nuna Allah ba ka so ba sai ba sai ya maka in ka nuna kana so sai ya ɗauki maka wannan maguzanci ne shi ne ake ce masa ne a juji idan ta haihu ya mutu ya kuwa haihuwa ya mutu sai ta zuwa mai wato ga tsiyaki wa Allah a kai wannan dutsen ma a yarya ma ɗauka da an ji an kai an yar kuma Allah da iya jarabawa sai su gada ma wannan ya kaddara ba zai mutum ba sai a ɗauka saboda an je an masa da tseni an je ba mara al'adu juji tun da ka ɗauke na farko na biyu ma ka ɗauke to ga wannan ma ɗauke wani yanzu da ba wa ma kaddarun laha shi kenan sai a ce masa a juji to in mace ce ma sai a ce a juji Allah ya kiyaye dalilin waɗannan al'adun su ne idan a wani da ranar lokaci zuwa ga al'adun ma'abuta wani lokaci kada ka rinka su wani sa'i da kuma al'adun mata su ma shaidan ya kake da su ya ka abubuwa da yawa li'annahunna takhazna domin lallai su mata sun riki awa'ida al'adu radiyatan munana muta'addidatan kuma ababen gidan ya ma'ana da yawa Allah an tan hasira kalam da fiya shari'at kaɗan ne za ka ga sun samu kariyar da ba su saba wa shari'a a cikin al'adar ba amma inda za a kyale su to shi ɗin sai ya shiga cikin al'adar da za su kawo sai kaga ta zama tana saba wa shari'a da yammaki saboda haka ya kamata Allah yarja kada majibincin da ya juya ya koma ilaihin da zuwa ga su mata zuwa ga al'adunsu wa in gadibuna ko da za su yi shi aw ala ko kuma ma zai kai ya bayu ila hajrihin da zuwa ga kaurace musu aw firaqihin da kai in ma abin suka ce sai aikata al'adar da take maguzanci ne a ciki to ko da abin zai kai aw firaqihin da ko kuma a bara da su to gwara mutum ya tsaya akan abin da yake na shari'a abin da yake na sunna da ya aikata al'adar da za ta zama ta sabawa abin da sunna ta zo da shi la'anna sunnatu rahimi domin lallai sadar da zumunta innama tudnahu ana neman ta ne fi shari'a bil ittiba'i ta hanyar bin sunna wal imtisali da kuma kamantuwa da ita sunna din la bil ibtidai ba da bid'a ake sadar da zumunta ba falidhalika saboda haka ne idan mutum ya aikata bid'a to kadamur rahimi anan ne ya kawo yanki zumuntar da kan sa da naka ya hana yin bid'a wa in kana da kullu bihi surur koda ya kasance shine wa in kana koda ya kasance da kullu surur yana shigar da farin ciki bihi da shi fi lokacin a wannan lokacin domin me akwai ta al'ada da zaka ga in ana yin ta sanda ake yin ta kamar farin ciki da ke sa mutane yanzu kuma shakiyancin nan da ake yi yanzu wanda aka da shi wanda yan shekarun baya an dan samu saukin sa amma da zaka ga an dawo da shi da an zo za a yi biki ko za a yi suna a ɗauko irin wannan dujar ɗin ko DJ mana ai abbreviation ne na dujar D sai aka cire U ɗin J sai aka cire AL ɗin don haka kaga takaitaccen sunansa sai a ɗauko dujar ya zo ya ta rinka kiɗa a gwa matsayi maza da mata ana ta tika rawa kaga a zahiri mutum ya zo sai ce ai farin ciki ake da wannan amma kuma ba idan ka kalle shi ta manyan shari'a ne ake yi maguzanci ake yi shi sa shi Abdullahi dan Godiyo yace wa in ka ne da kullu bihi surur koda wannan abun ana shigar da farin ciki da shi fi lokacin a wannan lokaci to kada mutum ya ce zai daga mata fa minha yana daga cikin abin da mata suka kirkire shi da Allah mai surutu nan da Allah ka daina mana waya yake kun ga ibrahim da kuma ya hakuri famina yana daga mummunan al'adar da waɗansu suke yin ta idan amul mar'ati ciyar da mace ashiya'a
wasu abubuwa najisatan na najasa. Idan ta zo za ta haihu sai a kawo wasu abubuwa na najasa a ce idan ta ci wannan abun za ta haihu lafiya ko kuma za ta yi haihu cikin sauƙi, ko a kawo abin da jika shi za a cikin ruwa tsoma shi, a ce a kawo fatar kura a jika a cikin ƙwarya, in ta jiku ta sha za ta haihu lafiya. Kaga me za ta dura a cikinta? Cutar kawai. Duk wannan bai halatta ba. Au ma la tahilla, ko kuma abin da bai halatta a ci ba, idza asrat alaiha alwuladatu, idan naƙuda shine alwuladatu haihuwa din naƙuda asrat alaiha ta tsananta gare ta. Idan ta yi tsanani shikenan sai kaga ana kawo abubuwa na najasa ana ɗinka mata tana sha. Wai allinina kuma suna ɗaukaka hakan suna cewa bi anna zalika, yin haka ta sha irin wannan abubuwan ko cin abubuwan da a shara ma ba yadda da shi ba, ya wurin gudanata yakan sauƙaƙa haihuwa ɗin. Wa kowa ba da cewa Abdullahi da Kodi ya ce wannan karya ne, ba ta can rance ne. La shakka fi, babu wani kokonto a cikin wannan karya ne. Wasai a ce da sannu zai zo akwai bayani a cikin wannan littafin ma yi fa'alu da ha, abinda za a aikata gare ta idan naƙudarta ta yi tsanani ta wahaltar, insha Allah in Allah ya so, fi babu ɗibbi a cikin babu kula da lafiya. Sai shi wa Abdullahi ɗan Kudi ya ce, har yau kuma wayan magi ya kamata lil wali ga majibincin abin haihuwa, baban jaririn ko kuma wanda ya kunci na wasu mahaifin ya koma ga Allah, an ya katara al'abilata ya zaɓar wa yaron ungozoma. Har yau haka ake cewa ana gane ko ka ce mai karɓa haihuwa, tunda yanzu kalmar ta fara da matsohuwar unguwar zoma ne ko unguwar zoma? Unguwar zoma. A'a, ba unguwar zoma ba ne ba. Haka na kalla, na ji wani ya ba da tarihi. Ya ce unguwar zurma. To asalin kalmar unguwar zurma. Yau da gobe sai. Yau da gobe ya ce unguwar zurma. Ya ka kuma unguwar zoma. To don haka unguwar zoma shi ne daidai. Ɗaga yanzu ma dai ita kanta ungozoma ɗin zamani ya cin mata. Irin ainihin ungozoma irin na gargajiya yanzu babu sosai waɗanda aka koyi ta hanyar nasara. To su ɗin ne suka rike ƙa'idar sunna na yayi, inda take in ba su san ƙa'idar sunna ba shi ne matsala. Wanda za mu ji a gaba akwai ƙa'ida ta sunna. Domin shi a ƙa'idar musulunci hatta yadda za a danki ɗan malamai sun kawo bayani. Sanda ɗan ya fito daga ciki, ita unguwar zoma ko kuma unguwar zoma ɗin game da ya fara. Unguwar zoma ɗin in za ta kama ɗan, in san samu ne ta zura hannunta ta ƙarƙashin hammatar hannun jariri ko jariri ta ɓangaren dama da hannunta na dama sai ta tallafo. Gajin da ake so sai ta kamo sai ta sako ɗaya hannun kuma tana kamawa ta ambaci sunan Allah. Ta ce bismillah sai ta danda shi. In ma shaidani ya matso zai matsa. Tunda duk abin haihuwa idan aka haife shi za ka ga mai shaidan sai ya taɓa shi sai wani biyu. Banda na Maryamu da ɗanta. Kaga shi ne. Ai, in ɗan adam ya kalli yadda aka farar da shi da yadda ya zo duniya ko zai ga idan ya gane zai ga maslaharsa mafitarsa kawai ya bi dokar wanda ya halice. Tunda kaga dubi can cikin nazari na da ko sai ke ce mana kowanne nazari sauwai da kumfir arhami kai ke sha. Sai ce la ilaha illa huwa azizul hakim. Malamin tafsiri suka ce duk ayat da kaji Allah ya rubuta da azizul hakim, to ka duba bayanin da yake baya. Ubangiji ya fito da wata ayarsa ne mai girma. Kaga anan aya ce mai girma. Huwa allazi yusawwirukum. Allah shi ne wanda yake surarta ku fil arhami a cikin mahaifu, plural ne na rahimi. Kowa nan daga gani a cikin tsohuwarsa Allah ya suranta shi. Kai fi sha yadda Allah ya so. Yadda Allah ya so. Ai wani togo
wani gajere a wani dan keke wai kuwa sai kalle ka bani bayan yanzu ka sace ba wani yaron ya ka san yadda ka san bulo wato ne yaron ya haife shi yadda ka san bulo zama yanci tara da kuma idan ka koma can cikin suratul mu'minina a nan sai Allah ya gaya maka ma gaba ɗayan ka yadda kake dan dai ka shiga izina ka nemi Allah sai ya ce wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata murghatan fa khalaqna al-murghata izaman فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر لا إله إلا الله منظور الله إذا كانت آية ينا زوانا سيدي عمر يشهد تبارك الله أحسن الخالقين زي يا مسكان قال بدك أشهد لا ما أشهد saboda ya rubuta kaga anan gaba ɗaya kimiyya kada ana gaba da kuma Allah bai kyale ka ba sai ce sun ma innahum ba'da zalika sun ma innahum yawmal qiyamati an gama da kan ka gani ko da can ba komai bane ba kai kana kashin bayan tsohon ka ya shuka ka shine sun waje annahu da fata ne da ya shuka ka da kuma wannan nudufa din sun makalakanan da nudufata halakata nudufar maniyar da ya yi shukar maka halitta shi ya zama gudan jini ya zama gudan jini bayan ya zama gudan jini kuma ba fakalakanar alakata burkata gudan jinin Allah ya ce maka halitta shi kuma tsoka shi kuma tsoka din faka na kanar murgata izama kashi kuma ya biyo baya bayan kashi sannan kuma me faka saunar izama lahama kashin muka rufe shi da nama muka yi mattuba da nama sun ma sha nama sannan muka fara da shi karkar akara wata halitta da ba ka gan shi namiji ne ko ka gan shi mace ne kai tabarar da nama ta hasarar kalki aibuwa da zai idan haka wayan bagi limari ya kamata da mutuncin lamarin da an yi fita da alfagilarta ya zaɓa masa ungozoma waya sa'adara kuma ya tambaye ta an kaife ta mubashara ta halin mawuyi yadda take rungumar sha'anin abin haihuwa ma'anar runguma yadda take karɓar haihuwa ba kowace ce ko za ta nuna kanta ta ce ni ce ungozoma ta ce to zo mata ta za ta haihu a'a sai wacce ta san tariya dan mace iya kuma sai ta yi maka ba sai ta yi maka ba mace iya ba ta yi maka ba ta cuce uwar ma ta cuce da wani lokacin ma ta ja illa tunda kaga a da can aka samu wacce dan yana da kai babba ko kuma cin a ciki ya zama katutu idan ta zo ita mai karɓar haihuwar in ta ga kan ɗan ya fara leƙowa amma an yi ƙoƙarin ya fito gaba da yaƙi sai ta ɗago reza ko ba ta yi ba to sai ka gace mata illa dacin shekaru baya an duka samun irin wannan gozawa wata bata sani ya kamata ba wanda nan gurin garin saka reza sai a cuci ɗan ma bayan an yaga uwar kuma a zo a yanki ɗan an suka samu haka da ma Allah ya sa daga baya aka sami irin wannan hukuma shiga ciki ta yi shi ne aka hana ba zai tiyata da reza reza tana gogar fata ta samu hanya ba sai abin da hanyar ba in ta ɗau hanya kai ka iya ta wuta لأن القوابل domin lallai ungozomomi fi haza zamana a wannan zamani sanda bashiru abdullahi ya littafin ya ce ƙalla kaɗan ne daga cikinsu an yi hafazna
suke kiyayewa minan najasati daga najasa bar kai ba haka ba tubashir daman nifasi suna runguma jinin haihuwa ma'ana suna alaka suna hulɗa da jinin haihuwa wa gairihi da waninsa minan najasati na najasa sai ga ba sa yi da tsafta ko ta yaya sai su ta dakumar su ɗauka suke haihuwa da komai dakumar abin haihuwar da jini da komai ko ta yaya sai su goga su ɗauka su ba abin da ya dame su sai kaga ta dawo kuma irin wannan jinin wata musul mauluda kuma sai ta shafi abin haihuwar wa ma alaihi da abin da yake kansa minan libasi na tufafi tunda a ka'ida shi da ana haihuwarsa in ya zo ƙar to ɗauke shi ake ba a san abin shi a cikin wannan jinin kuma a lokacin da aka ɗauke shi ƙoƙari ake a goge shi daga wannan jini da sauran abu na ruwa na haihuwa da yake tare da shi a goge in aka goge to daga nan sai a kai shi kuma cikin wani tsumman ko wani zani ɗin da za a ci gaba da tafi da harkarsa amma ba a yadda a bar shi saboda ganin tare zo da jinin a yi ta gogayya tsakanin jinin da shi a ai wannan jinin da ya zo tare da shi na larurar a zo ne tun da an zo a raba su ba a haɗa su ba shi wannan jinin na jasa ne sai a ware shi shi sa shi ya ce da yawa ungozomomi na wannan zamanin kaɗan ne daga cikinsu suke iya kiyaye na jasa waɗansu za ka ga suna rungumar jinin haihuwa da waninsa minan najasati na najasa wata musul mawdu da suna shafar abin haihuwa wa ma alaihi da abin da yake kansa minan libasi na tufafi bi zalika da haka da wannan najasar a hannunsu min gairi gasalin najasati ba tare da an wanke najasar bil ma'i da hudu da ruwa da ne sarki ba in ta ɗauke jaririn to abin da ya shafi hannunta na irin wannan najasa din so ake ta wanke sannan ta ci gaba da hulɗa da jaririn ba wai dan ganin tare suka fito ta ci gaba da daƙumar jaririn da jinin wannan da ya kamata ba wa zalika la yajuzu yin haka bai halatta ba kai ba ma haka ba ba'dhumna shashin waɗansu daga cikin masu ungozomancin nan yu'alliqina al-mawluda suna lasawa abin haihuwa din mata allaka bi asabihin abinda suka rafiyo suka shafo da hannayensu min najasati nan najasa shine misalin da ba mu dazu bai kadhibihinna da ƙaryarsu da suke yi fi anna zalika cewa wai alasawa jariri irin wannan najasa din wai yanfa'uhu zai amfane shi ne kaza wa kaza zai ma maganin kaza da kaza waɗansu kuma ba lasa ba sukan yi harshe ba a sai an gama wanke shi tsam sai a ji alakatu irin jinin sai a goga masa akan goshi da a wannan duk wani nau'i ne shi ma na magunan su ba abin da zai masa dacen da yake cikin da ba goga masa ba wa ya tsare shi da haka nan a nan ma da ya fito shi ne zai tsare shi ya ta'ayyamu saboda haka ya zama wajibi an yi tahaffaza a kiyaye an zalika gabarin aikata haka kai ba ma ungozuma ba waka za kullum man yata na wani mauluda haka nan ma dukkan wanda zai dauki abin haihuwa din kada ya shafa masa najasa wayan bagi da hunnar tasmiyatu ya kamata gare su kuma su yi bismillah inda zalika yayin da za a dauki da la'annaha mashru'atun domin ita ma bismillah abin shar'antawa ce fi hazal mawdu'i a irin wannan wuri za a dauki da mai masa ayi bismillah wanda bismillah shi ke sai a ɗauke shi amma haka kawai a da kuma na ta koyaya wannan yana saba wa ƙa'ida amma an ka ambaci Allah to ka aikata ƙa'ida ta sunna da baiwa ne kuma da Allah ba mai ba da shi amma kun ga yanzu ga shi zamani da muka zo da yawa ba a san haihuwa yaƙi ma yake ta tare da yake ko wayan bagi ya kamata an yi tahaffaza a kiyaye filkin ɗati cikin kyalle ma'ana zanin da za a saka shi annati yanzu da fi har maulu wanda za a saukar da abin haihuwa a ciki ma'ana wanda za a saka abin haihuwa a ciki bi an ta kuna tufafin ta kasance min saubi daga irin tufafin mantur ja barakatuhu wanda ake ƙaunar albarkarsa ne
yadda da za mu ga shewa Abdullahi dan Godiyo a layi na ƙasa za ka gaya maka wani rakami kuma ya ka dogon bayani a ƙasa. Me yasa ya ka maka wannan dogon bayani? Ya ka maka shine saboda malamai sun yi sabani akan wannan mas'ala da cewa aka haifi da tufafin da za a fara saka jaririn yana daga cikin shari'a sai an nemo tufafin wanda ake kaunar samun albarkarsa, ko ko a kowane tufafi ma za a iya saka shi a ciki. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallam sahabbansa masu albarka suna neman tabarruki da tufafin su wajen yin haka. Da mutum ya ga matarsa ta kusa haihuwa yakan zo idan da wani tufafi ɗan ƙarami a wurin manzon Allah, ko kuma mutum ma ya zo da tufafin ya ba wa ma'aikin Allah ya rike shi a wurinsa. Wani lokaci zo ce na zo ne in karɓi tufafi ya Rasulullah. Idan ya karɓa, idan aka haifi nan da fara naɗe shi a ciki, ina fata mun gane. To malamai ba su yi saɓani akan wannan na ma'aiki ba. Inda suka yi saɓani shine bayan ma'aiki ya koma ga Allah, za a iya ci gaba da irin wannan neman albarka ɗin a wurin bayan Allah, ko ku a'a abin ya keɓanta ne ga ma'aikin Allah. To shi yasa yi maka wannan rakami ya kawo maka bayani na malamai da waɗanda suke ganin za a iya da waɗanda suke ganin ba za a iya ba, tunda ma'aiki ya koma ga Allah. Abin an keɓance irin wannan neman albarkar ne da shi a fahimtar waɗannan. Su kuma a fahimtar sauran suna ganin a'a in dai da wanda ake ƙauna albarkarsa to ba da yake a karɓi tufafinsa a fara saka wannan jariri da shi. Wannan ma bayan Allah shi ne kusan mu a nan ƙasar Hausa asalin fara kaiwa jariri kayan barka. Mun gane wannan ya kawo riga, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Shine da can idan aka yi haihuwar wanda ake ƙaunar samun albarkarsa, ma'ana mai ilimi mai kamanta aiki da ilimi, shi yakan kawo wani abu, ko da kuma a kasuwa je siyo shi ba shi ya amfani da shi ba, yakan kawo sai ya ce ai daga hannunsa dai ya to a naɗa a saka jaririn nan a ciki. To haka aka fara, to daga baya kuma sai ya goce koma al'ada. Kuma da yake malaman da suka tafi akan cewa wannan ya keɓanta ga ma'aiki sun farin jayi akan malaman da suka ce ya halatta a ci gaba da yin haka. Shi yasa a hankali ma sai aka da yin haka. Sai dai kuma mu ya zame mana al'ada in an yi haihuwa ai karo a tarawa abin haihuwa kayan sakawa. To idan mutum ya yi wannan da niyyar musa'ada, sabon ɗa ya zo bari a taimaka a bada tufafi, to wannan babu laifi. Amma a ɗora shi zama wajibi, kuma wannan shi ne kuskure. Wanda bai yi ba ce wannan ko kayan barka bai kawo ba. Ina fata sun gani. Shi sa ya ce to a samu tufafin mantar jabar katubu wanda ake kaunar samun albarkarsa. Izima ba ta adatin nasi, domin al'adar mutane ta shuɗe annahum ya tabarrakuna, su suna neman albarka ne bi asarar akabiri da irin kayayyakin manya min ahalin ilmi na ma'abuta ilimi malamai, aw salahi ko kuma ma'abuta gyara, aw kuma ma'an ko kuma ma akan samu wanda malamin ne kuma yana cikin ahalin salahi ko su biyan baki ya. Fa idan nazala al-mawlud, idan abin haihuwa aka saka shi shine ma'anar sauka da fi sauki ahadihim, cikin tufafin ɗaya daga cikin su, aw qirqatin ko kuma kyallan min wani kyalle min asirihim daga irin abin da suka bari, irin kayayyakin su. Fa zalika indahum, yin wannan a gurinsu wato gunmun riba ne wa barakatun kuma albarka ne. Wa ya hazaru, amma mutum ya kiyaye an ya furujar tafakura, ya fitar da yin alfahari fi zalika thawba a cikin wannan tufafi. A ce an haifa maka abin haihuwa, ka je ka siyo tufafi mai tsada, ka ce ai tun da dan ne sai mai tsada, sai tufafin albarma a nade shi a ciki, to kaga alfahari ne. To mutum ya kiyaye kada ya ce zai siyo irin wannan na alfarma na alfahari ne. Da annaba adawu, domin waɗansu daga cikin mutane yadda kizu suna riƙon zanin da za a sa jariri min haririn daga alhariri. Da annahu mamnu, shi ko alhariri abin hana amfani da shi ne lirrijali ga mazaje, walau shabiyan ko da ƙaramin yaro. Au makaruhun bin, ko da yake waɗansu malaman sun ce in ƙaramin yaro ne makaruhi ne amfani da shi, amma wannan magana ta farko cewa namiji an hana shi amfani da alhariri ko da yaro ne, wannan shine magana da tafi inganci. Sai dai
idan larura ce ta sa zai amfani da alharini mata su aka ce su amfani da alharini ita ma mace da aka ce ta amfani da alharini za ta yi ne a inda take kemance daga ita sai mai gidanta ba yadda ta yi amfani da alharini don ta fito da shi kan hanya ana gani ba tunda shi tufafin alharini yana da bambanci da sauran tufafi har da abubuwa guda uku abu na farko rashin kauri ba shi da kauri abu na biyu yana sheƙi ne da shi abu na uku rashin sheƙin yana sa wato rashin kaurin yana sa saƙarsa kuma ta zama shar-shar ba cikakkiya ba to shi sa sai aka ce kuma har yau abu na hudu kayan da ake yin sa yana da tsada shi zaren da ake yin sa ainihin zaren ma akwai yanayin alharinin da zaren kashin wata tsutsa ne da shi yake amfani wajen yin sa don haka yana da tsada na alfahari ne to mace ma za ta saka sai dai in ba mai shiga wurin daga ita sai mai gidanta to shi ko namiji an hana shi sai dai inda larura ce ta bujuro saboda sharar-shararsa yana sawa ga wanda yake da kazuwa a jikinsa in ya saka kazuwar za ta rika dan samun iska wanda za ta rika dan samun iskar da za ta dan bushe a samu kantace kwalkwale yadda zai zama ciwon yaƙi warkewa don ba wannan ba a yadda ba shi yasa shi wannan hudu ya ce wani awwalu amma wannan hukuncin na farko cewa ko da yaro ne kada ya amfani da alharini a zaharu wannan shi ya fi bayyana a sarari to ya hazaru kuma ya kiyaye shi matabincin abin haihuwa min akazi ba'dihim da waɗansu daga cikinsu suke rukun zalikal kirkata wannan kyalle da an kusa yin ga kawunansu aka kawo a nan jaririn mutum sai ya yi wala yashtaruna al-mawluda biha ba sa suturce abin haihuwa da shi nan yastaru da ne yana da mawdu yastaru na mawdu da ba yashtaru na ba li'an la ya tagayyara husnaha domin kada kyan wannan itibabin ya canja aw ya kusa sama da ko kuma kudin ce ya gudu zalika da haka mun fahimci nan ko to ga wani nan waye ta ayyanu ya zama wajibi an ta kuna ijaratul qabilati ya kasance jingar ita ungozo maɗin ma'ana abinda za a biya ta ma'anin wata ya zama sananne ne kada kawai a ce ta zo ta kama aikin ba ta san me za a bata ba sai ka ce ba a yi sabir sai ce maka ana yi sabir ai shi zai gyara in ka da bi ijarati in din ya kasance da jinga ake yi in ya kasance sai an biya ake to kafin a yi a bada maka mai za a biya shi sa ka ga yanzu irin masu karɓar haihuwa na karatun zamani da ake da su suna da wannan ka'ida da an je an gaya mata ita me ake cewa mazoma ne da ingilishi midwife ko yawwa to da an same ta a unguwa an je an gaya mata haihuwa ce gidan wani wace ya tabbata ce shi 6,000 ake biya ai kaga shi ne tsari shi ya tuto ba kuma to sai ta tuwo da duk abin da ta san za ta yi amfani da shi wanda kaga mu wanzu alhamdulillah mun samu ci gaban ma in kaga mai karɓar haihuwa ta taɓa jaririn kai tsaye to ita ce bai taɓa tsarin ba mu wanzu zamani ya zo da saba ta leda a irin glove din nan wanda idan aka saka kaga ya hannunta ba zai taɓa ma da jasar ba ko musamman mu da yake yanzu lokaci ne da ana iya samun cuta ma ta hanyar gogayya don duk mutumin yanzu shaida ne ko ba haka ba na to ga cuta tana nema ta sa a rufe harari har ga shi akwai awoyin da ba a yin dawafi kulle shi ake gaba ɗaya to kaga abin ya zama sai da takatsantsan to kaga sai ta nemo duk irin wannan kayan aikin sai ta zo da su kuma akwai abubuwa ma da ake amfani da su na likitanci wanda duk sun irin waɗannan tun da karatunsu na zamani duk sai zo da shi dimmi yana cikin irin kuɗin yana cikin kuɗin wannan ladin da za a biya ta na aikin nata da za ta yi su da kaga wannan tsari ne ya yi kyau illa dai kawai su masu irin wannan aikin su yi abin da yake na dacewa wajen rangwantawa sauƙaƙawa kada su rika tsada abin da zai rika gagarar mutane musamman a wannan lokaci da muke ciki wanda da yawa mutane ana cikin jarabawa ta talauci aljihu ya yi ka ba na manta wani bawan Allah
ana ce masa matarsa ta yi ya fara munna daga ce a yan biyu ne sai sa kuka an ɗauka kukan na murna yake na daɗi yake a shi kukan shi ɗayan ma tunani yake ta yaya zai samu abin da zai warware to kuma an ce ne to kaga duk wannan mai kawo rashin sanin ka'idar addini da kuma al'ada da yake da sawa al'ada ita wacce ta karɓa haihuwar idan ya zama na biyun ne suka zo ta tausaya ta karɓi ladan na ɗaya ɗin ta rage masa zafi su kuma nan abin duk da shari'a ta ce ka ai ba sai an yi ba domin ka da shari'a ba zai kuka ba mutane ko na wata ne ba ba abin yanka zai tunani ba to ai shari'a ta ce ba ka da shi ta gama sai kana da shi in ba ka da shi ba wanda ya nuna ba ga hadisi na Bukhari manzon Allah ya ce idan aka yi mutum haihuwa idan yana da dabba suna ya ambaci sunan ranar suna ya yanka dabba idan ba shi da dabba suna ya ambaci sunan ɗansa da mutane ko shi su mu adan da yake ɗauka dole ne yanzu har ma wata fitina yake sai a yi haihuwa cikin azumi wai sai a ce ba za a yanka ragon ba sai bayan sallah wannan saba sunan manzon Allah ne saboda wai ai da azumin ba za a samu damar yin waɗancan al'adun da na gaya mana ba su DJ ba za su zo a yi biki a raka shi a yi shigantakar fitina ba saboda darajar kwarjinin azumin ramadana wai sai a bari sai bayan sallah sannan sai a zo wannan kuskure ne ba na manta ba na mun dawo daga haji wani bawan Allah matarsa sai ta haihu to matar tasa da ta haihu babata kuna gane zancen baban matar tana mata tare da yaji da ita mata sai suka ce tun da hajiya ba ta dawo ba ba za a yi rago ba a ajiye tukuna sai hajiya ta dawo sannan sai a yanka in ta kai ta muku daga sanda yaron ya cika kwana bakwai sai da aka ƙara kimanin sati uku sannan ta dawo sannan kuma bayan ta dawo aka zo aka ce a sa rana a yanka rago ta ga wannan kuskure ai kwana ta bakwai shi suna ta ce a yanka rago duk da dai idan wani abu ya sa ba ya kwana na bakwai ba za a iya yi amma da abin a hannu a ƙi a rana ta bakwai ne wannan kuskure ne bai kamata ba san mabata masa suna ba sun faɗi sunan amma kuma ga rabon aka ke yankawa hajiya sai ta dawo tun da hajiya bai ya ce a ba bai ya ce tana jira ta ci nama ba a yi mana haka ne da ta mutu a can shi kenan sai a ce tun da hajiya bata dawo ba za a yanka rago wannan kuskure ya kamata dukkan abin da ba shari'a ce ta ce a yi shi ba kada ka yi shi kuma idan ka tsaya tsayin daka in Allah da za ka yi nasara ai wani yin cikin da duka Allah ba makarata kuma da yawa masu matan kaga suna da wani abu idan suka san idan suka yi al'adar za ka yadda sai su yi amma suka san ba za ka yadda ba to da wannan wata mata ka shara ka zama da cikin sun mutum to wata da kan sun mutum to yi wa wanda wanda ya magana ce to yin abin yawa tafi gidan su mana yi Allah ya sa mu dace to ga dibin da abin yake sun ba da zalika ko menene in ka da bi ijaratin ko in ya kasance da biya ake da kudin ake da jinga ake to a faɗa mata abin da za a biya ta kafin ta karɓa haihuwa sun ba da zalika sannan bayan haka bayan abin da ta faɗa in za da hashe a idan ya ƙara mata wani abu shi mai haihuwa wanda aka yi haihuwa hukuncin wannan ƙarin da ya mata hukumar ibati hukuncin kyauta ne an kira ta aka ce in ki zo za ki karɓa haihuwa a gidan wani ta ce ku gaya masa 6,000 yake biya ya ce ba komai masa ta zo dai ba ga haihuwa lafiya ana haihuwa lafiya sai na ko 10,000 sai mika mata to ba za ta ce bari da yaro kudin nan ba kudin ka hukuncin kyauta su ke wani sai ta karɓa ya huta waka zalika hiya haka nan ma dai ita
imra'at qabulahu minhu idan ta ga za ta karba daga gare shi sai ta karba wa illa in ta gama za ta karbi ladan ba ma ta rakatu sai ta bari ta ce kawai ni sai na yi saboda Allah kaga shi kenan ya yi daɗi haka to shi kaga su can a da zamanin iyayen da kakanni da ake sharaɗanta ungozoma sai an ba ta kaza sai an mata kaza sai an ba ta kaza kaga da dunkule kuɗin aka yi aka bata da ya fi dacewa da addini amma a bata kaza an bata kaza a ciki akwai al'ada kuma mai ya kama shakka ga shi wanda aka yi wa haihuwa wanda da haka yake har ma wai in aka yanka dabba ko akwai abin da za ta yi malam menene nata haka da wuya na malami ne karba ta ta mutu ina so ai bayan Allah akwai abubuwa da dama wanda wani abin ka gana sai ka zaci kamar addini ne ce sai a hankali ka muka rasu sai ka ga ba haka ba ne kaga dubu da wata al'ada da ake da ita a garin nan yanzu ita ma dai ta ja baya ko ana yin ta ma dai ba da yawa ba idan mutum ya wanke gawa wai kayan da mamacin ya wuta a jikinsa aka tuɓe to da mai wankan gawa wata kuma yaka tarbiyyar sa gaci kuma bayan haka ma kayan da aka yi amfani da su wajen yi masa wanka irin idan yanzu ne an siyo irin su roba su bokiti sai wai an cika hatsi a cikin wannan kayan ranar kuma uku ma haɗa wani kai ka ce karatu ne kawo ranar uku sai an cika sai an kai masa shi ne wanka ga duk wannan abubuwan yanzu ana sa mutane duk ana ganin ba karatu yake ba an fara kawai cikin su to Allah ya sa da abin da ba karatu ba a kawai cikin su wa hada kaga wannan biyan kuɗi idza kana walidan idan ya kasance uban dan ne wa in kana ghayra walidin idan kuma ba mahaifin dan bane ba to ba la yu'li zalika ba za a bada wannan kuɗi ba illa bin malin nafsi sai da dukiyar kansa wa kaza walidu haka nan mahaifi in kana bisabi mala ko da ya kasance yaron yana da dukiya to haƙƙin ɗan ne baban ya sa ya biya a masa wannan aiki ɗanin gari wayan bagi ya kamata liwani da mauludi ga majibincin abin haihuwa an ya tihi ya je da shi nan liman yurja barakatu ga wanda ake ƙaunar samun albarkarsa faya halika hu ya masa taunan dabino shine da wasu da ke cewa ta halika ma'anar taunan dabino mutum ya saka dabino a bakinsa ya tauna sai ya tauna shi gaba ɗaya ba guda sai lakatar ruwan dabinon ya bismillah ya lakata wa jaririn a kan harshensa wanda yana da muhimmanci kwarai bayan Allah izuwa rada dan ya gangaro a hadisi awwala mauludin farkon abin haihuwa fil islami a cikin musulunci amma anan ana nufin a bayan hijira mun gane ko a bayan hijira farkon abin haihuwa a cikin musulunci a bayan hijira Abdullahi bin Zubair shine Abdullahi bin Zubair Abdullahi bin Zubair mahaifinsa shine Zubair bin Awwam mahaifiyarsa ita ce na Asma'u ya sayi a Abubakar Siddiq wanda da shi ne ma ake uwar mu'mina da Aisha alkunya ake ce mata Ummu Abdullah to da aka haife shi lokacin da aka je Madina sai aka samu jinkirin samun haihuwa daga gurin masu hijira waɗanda suka yi hijira sai suka daɗe matansu bayan an koma Madina ba su samu ciki ba da su haihu to Yahudawa da kuma munafukai da suke cikin Madina wai sai suke nuna wai Allah ya yi fushi da musulmi ne ko haihuwa ma ga shi da ya hana su har ma wannan zancen ya yaɗu ba ma a Madina ba sai da ya dawo Makka ba ake faɗa ana cewa ga shi nan ma haihuwa ma sun daina kuma har waɗansu daga cikin musulmi tun da kasan duk abu ne na farkon musulunci sai a hankali ake tusa wa mutane tarbiyya
take shiga su har ma waɗansu daga cikin musulmi sun fara samun damuwa akan ana ganin sun daina haihuwa saboda sun dawo Madina. To katsam sai da na Asma'u ya sai dai Abubakar Siddiq sun ta haihu. Wannan haihuwa da ta yi an ce Madina murna fa ko ina farin ciki yake saboda wanda dama ya san iko ne na Allah za a haihu, Allah ya kawo damar ya ji daɗi ya san an haihu. Wanda kuma yake farkon musulunci ne wancan abin da ya fara ɗiwansa kaga ya an warware shi da shi ne sai aka ɗauko shi a kan manzon Allah. Amma lokacin da ana zaman Makka farkon wanda manzon Allah ya fara da wata hannunka shi ne Abdullahi bin Abbas. Lokacin da mahaifinsa Umar Fadl ta haife shi ana gama wanke shi ta saka shi a sabon zani da kanta kuma ta ɗauko shi ta duso gidan ma'aikin kuma ta taho da dabinanta tana zuwa ta ba ma'aikin Allah ta ce ya Rasulullahi ga wannan ta ga kuma dabinan nan ai masa ta hannunka. Ma'aikin Allah ya karbe shi da hannayensa masu albarka ya tauna dabinan nan sai da ya zama ruwa. Manzon Allah ya dakato ya ambaci sunan Allah ya dakata Abdullahi bin Abbas. To malamai suka ce wannan yawon ma da ya shiga bakinsa a nan Allah ya shiga da imani da ilimi. Shi sa za ka ga cikin biyun nan yana cikin na gaba wannan al'umma ne. Imani ba a kawo irinsu, ilimi kuwa ai malamin su ne ma kawai ya fi su. Wanda bai kuwa sun ji a nan ma Abdullahi bin Abbas ya ba duniya gudunmuwa a ilimi. Allah ya yi masa gaba. To shi ne farkon wanda annabi ya fara da tarika. Amma bayan an koma Madina Abdullahi bin Zubair ina fata mun gane wannan. Abdullahi bin Zubair utiya bihi nabi aka zo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba duka hu bi tamnatin sai masa taune da wani dabinuwa ya tauna dabina ba da anda naka fi bani bayan ya tattauna dabinan a cikin bakinsa a kalimatu mai girma sai dakato daga bakin nasa sai dakatawa bakin Abdullahi bin Zubair sai dakatawa Abdullahi bin Zubair. Isa da gama malam da ya tahqiqin littafin yayi rakami a rakamin sai ya ce maka isharatu ila hadisi Muslim fi qissati Abi Talha wa zawjati Ummu Sulaim da malar rabat mahar akhrajahu Muslim fi babi min fada'il Abi Talha al-Ansari. Haka shi ne mai kawo maka rakamin hadisi da ya kawo wancan da ce to kaje shi ake dan haka idan ka gama ta tsufa ma lokacin cikinta ya kusa za a haife shi da akwai bukatar ka da rike da biyu tare da kai ba dai komai ba saboda idan aka yi maka haihuwa ba tare da ka bari lokaci ya ja ba za ka ɗauko jaririn ko jaririyar ka kai shi girman da ake gaurin samun albarka da wanda Allah ka ce to kai ma uban ɗan ya halatta kai da kanka ko ba kai ba ko uwar ma da ta haifi ɗan ya halatta ta yi man gabe ya halatta ta yi kai ma ya halatta ta yi illa dai kawai al'umma ce ta to a haka wanda ake ƙaunar samun albarkarsa ma'ana wanda ya fi kamanta bin Allah da ma'aiki bakinsa koyaushe cikin kira Al-Qur'ani yake kuma gabobinsa suna kamanta aiki da Al-Qur'ani to wannan bakin ana sa ran akwai albarka a cikin sa tunda koyaushe yana karanta kitabun lahi to sai a kawo yi wa yaron ta halika ya tona da bidon idan ya yi gaba narkewa sai ya dakata ma a harshe ko za ka sha mamaki Allah da gwaninta in ka dakata jaririn tandewa ne daga sunan kuma kai Allah da hikima ne Allah ya saka ban zama da alheri ana son kafin yaron ya fara shan komai ba na kafin ya fara shan nono za a yi masa wata to akwai wani bincike da wadansu likitoci suka yi sai suka gane duk yaron da aka yi masa ta halika kuma aka ba shi nonon babarsa yalan nan wanda mu da a al'adar mu ta Hausa ta tsaye ake zuwa da shi to a ka'ida ba ta tsaye wannan me yalan da ake gani magunguna ne Allah ya saka a ciki abin da yasa in yaro sha ake ganin yana gudawa cutattakin da suke cikin cikinsa ne wanda ya zo da su da ya sha wannan nonon sai ake wanko wannan cutattakin sai yaro ya zama in an ba shi wannan nonon sai a ga ya ɗan yi gudawa to shi ne guda sai a ce da an haihu mace ta zo ta zauna a rinka matse nonon
sai wannan yana mai maganin ya gama fita fari tas ya zo sai a ce to yanzu a bashi to wannan kuskure to waɗannan likitoci suka ce da ka yaro ta halika da dabino kuma aka zo aka bashi wannan nonon na farko to Allah zai bashi abubuwa guda biyu. Abu na farko yana cikin abin da zai kawo masa kaifin fahimta basira. So da dabino sinadaran da suke cikinsa Allah ya yi musu albarka. Dabino da kake ganinsa. Mun gane ko? Dabino da kake ganinsa. Shi za ka ga shi ana tasarrufinsa ta abubuwa da dama. Akwai wani littafi shi ba shi Abdullahi dan Fodiyo shi ya fitar da shi. Wanda a ciki yake ga cewa in mutum ya fiye cin dabino ma ko ciki ya bari sai ka ga ɗan kyakkyawa ne. Dabino da ya raka shi tasiri a jikinsa. Da gani ko bincike na malamai ya tabbatar da ko rauni na mace ya fara samu. Mun gane ne. To madam sai ta samu dabino da kwakwa. Dabino da mai kwakwa. Ta tafi abinta a gaba ta zauna ya ce ya kushi. Da dabinan da kwakwa. Khalifa. Ina fata mun gane kuma har yau shi a cikin dabino akwai sinadarin da yake taimaka da gani suna akwai vitamin A da E a cikinsa shi yasa za ka ga ma'aikin Allah ya sananta mana idan muka yi azumi mai gudunarki da dabino so da azumi yawa tana rage mutum gani ka lura ko ba azumi kake ban yawa ta yawa haka kawai ba kana sai ka rika gani kana sai ka gani Sakali. kawai ba kana sai ka rika gani kana to in ka danci dabinan in Allah ya ce biki ka sai ka ga ne shi wanda ake tanuka a bushe shi ake tanuka da shi dan ya shi a fatar sa yake zama kan ka tauna shi amma bushe shi ka tauna shi za ka ga ya zama ruwa sai dai me in bushakkiyar shirin da kake yi kasu akwai da sai ya bushe shi kuma a daka shi sai ya wani taushi na musamman to wani babu ni mafi yawa ma na kan ajiye irin ajuwa ne ajuwa saboda kasan shi wannan yana da wani bambanci da sauran dabilai saboda hadisi da ya magana kansa da haka nan ya sa ka samu ajuwa sai ka dan ka ajiye ana haihuwa dan kai ma da kanka sai ka masa in kuma ka kai wa wani to babu laifi in ka kai wa wani babu laifi sai ya masa kuma kai da kanka ma yayi lafiya mana wannan ce ma ce da kanta yayi ta tauna ta dakato ta yi suna ta dakata ma da sha sannan da an jima ta dan huta kuma ta jawo nono ta bashi ni ya tsotse komai na maganin nan da cikinsa sai ka ga yayi lafiya shi kuma wancan da biyu da mamala da abin da kaga annabi ya koyar da mu wallahi alheri sa da yawa ne ko ka rage ko ba ka rage ba to tunda annabi ya fara ba jariri da biyu mana kai a gani ai sai da biyu ma ya ga su wajen sa'an da ko har a wannan kasar mai kiya suke fara ba Allah ba ya tsana a kuma ta zamanin wani gwamna ne zamanin shekaru da aka yi dokar harkar shigo da giya a majalisa aka kawo gwamna zai sa hannu sai ga sarkin yamurai da sabon wuri idan nuna muku a labarai ya zo a gidan gwamnati yake giya shekaru su ma buga su yan kasa ne kuma suna zaune a kano kuma su giya su a gurinsu ba laifi ba ce ba kuma su ita giya suna sadakin aure da ita suna yi akwai wanda za a je neman yansa sai ce sai ya kawo wuski katar 20 shi ne sadaki kuma sai ya kawo wuski katar 20 ita ce sadaki ya ce kuma giya idan aka haifar mana jariri muna fara ba shi kurba yana kare hujjojinsa ne na a sassauta musu Allah ya kiyaye ai mana mutum da ba addini ba dabba yake komawa ba dabba ba zai ba wani ɗansa jariri biya a gada ba dalilin jariri da mai
mun gane ko to ga kuma wani abin nan ku dan yi hakuri mun kusa ƙara su wurin tsayawa da ba sai na kai ƙarshen wasannin ba mu samu gurin da ya fi dacewa yace summa mabatil ummatu sannan wannan al'ummar ta shuɗe ala zalika akan haka suna kaiwa wanda ake kaunar albarkar sai ta halika wa huwa shine iza wulida lahum mawlud idan aka haifa musu abin haihuwa a taubihi suka zo da shi ila man ya'taqiduna zuwa ga wanda suke kudirce barakatu albarkarsa faya halikuhu sai ya masa taunan dabino lahum gare su wa yatahaffazu kuma lallai majibincin abin haihuwa ya kiyaye duk mawludi ga abin haihuwan nan ya kiyaye an yasbuka ilayhi haramu kada haramu ta fara shiga cikin yau wani ko ba haka ba ya kiyaye to shi abin haihuwa ba nuna uwa yake fara shawa to kaga shi kenan kada ya ciyar da gidan kawai da haramun domin ya ciyar da matar da haramun abincin da nonon daga ina ke towa abincin da take ci shi sa ake zane na da dare dan komai ba saboda ita wannan al'umma din yanzu ba kowa ne yake zama ya zama zuwa rai ba kowa ne yake da tsantseni ya iya lura da ta halali da ta haramun ya kauce wa haramun ya kawo halali gida ba kowa bane ba da yawa ma akwai waɗanda haramun din suka ɗauka kawai ita ce neman abinci haramun din suka ɗauka ita ce neman abinci kuma abin ya zama ruwan dare na to zan je sallar juma'a to lokacin an rufe irin kwanta din nan mun san da sallar aka rufe kwanta to cikin masu rufe wasu haliman da suke aikin sai na nan taka burki sai ne wani magana sai za a rufe hanya ce ina sani masallacin na to inda da rata daga inda gurin da aka rufe zuwa masallacin sai a buɗe muka rike ne shi da mota to sai shi ɗin wannan ɗin sai ce to ga babban mutum sai dai ka gaya masa sai na daga babban hannu sai ya zo don kada ya ɓata lokaci sai na gaya masa wane ne na gaya masa na ce ni wane ga shi kuma na son zan shi da mota yana jin haka sai ce a ku huta shi wancan na farkon sai ku yi zagayo to mana nan kawo na wannan kuma in ba ku labari na rantse muku da zatin Allah yau akan ta faru har da yaran nan su musul suna cikin motar yana zaune tun da yaran yana da wayo ya kalle shi ya kalle ne ya gaya za a yi ke ya ce ita kina gari to gari ko mutumin yanzu shi da haramun ai sai dai abin da hali me isa aka ce ka kiyaye ɗanka kaka fara bashi haramun jariri li'anna lahu ta'thiran fil qalbi yana da tasiri a cikin zuciya wa in kana sahibu koda ma'abucin kawo haramun din lam yakasidu bai yi nufin kawo shi ba dan wata illa a ya kawo masa haramun ya ci to ne yana da tasiri a zuciya ashe ka san wato in ba a kula ba sai a ba wa ɗa matsala da ba za a gane matsala ba sai bayan shekara 20 ko ba haka ba a to yanzu idan aka ba ɗa aka fara ciyar da jariri da haramun din za ta yi tasiri a zuciyarsa da yake nufi zai tashi da cikin kasashen zuciya shi sa idan ka koma tasibul insan shi ma littafi ne na shi wa Abdullahi dan Fodiyo ya kan bayani a ciki shi ce ba wai ka ciyar da matarka daga haramun ba a ita kanta matar ma in zaka je nemo ta kaka je gidan da ake cin haramun yace in ka je gidan da ake cin haramun ka auro ta haifa maka da ya sha nononta to sai tashi da ke kasashiyar zuciya shi sa annabi ce yana da tasiri a zuciya domin shi asasin tsoron Allah cin halali in kana so ka samu tsoron Allah original to ka guji haramun ka ci halali in kana cin halali in Allah ya zaka samu tsoron Allah da gaske amma ti da zaka rika faɗa Allah a baki idan kana dubba haramun a cikin zuciya sai ta kike shi ga kowa wannan
shi yasa malikin Allah ya ce kullum lamun da wata bi haramun farda ramariya duk namun da ya tsoro ta hanyar haramun to wuta ce ta cancanta da wannan namun dan haka bayan kana dan Allah mun da kiyayewa ba sai mun tara haramun ba za mu yi arziki Allah gwani ne kafin ya kaka doron kasar nan ya ware maka rabanka kuma rabanka za ka ci in ka ga ka bar naka raban ka ce ka tara ta hanyar haramun to raban wani za ka ci rabon wani ne a damar ne zama haramun alƙadare ka yi na wani ne kawarta to kana wantan na wani ya zama mai haramun kana kashi gida ka kakar da sisa bom ka kayi gidan da kai ba wasu ne ka kawo guba an ci a gidan ya kamata mu kiyaye duk da dai mutanen yanzu su ma masu cin haramun da suke yi idan aka ga ka kuce yau ne kai halali kake samu amma kuce yau ne kai sai ka ga ana wasa da kai ana juya ma hankali amma wani ya zo ko da an san cewa ana zargin da sata a cikin lamarinsa a kuma za ana zargi misali a samu mutumin da an san ba ɗan kasuwa ba ne ba komai ba baya harka ba wani abu a gefensa ba gadon dukiya ba komai ba a'a kawai ya samu wata kujera ne ta gwamnati sai aka ga yana abin da ya ninka albashinsa kun ka zo da labari ya ɗauka kuma ba ku wani da ma ka ga mu yanzu irin wannan ma irin da ake so mu wanzu ba ma irin wannan lokacin mutum kokari yake a wuyar kwamishina ko yan minista ko yan gwamna ko yan shugaban kasa ko da mummuna ce kuma sau da shi ke kyan zai daga ganin da munin ta sau da kawai abin da yake kallo ya samu alfarma kawai ya samu alfarma to wannan ba shi ne ba kuma ci aka kaka wa yayan manya ba ko yan ministan ce inda yana gama su cin halali sai ka wuya sa amma in ka samu ko ba haka ba to gaban ma yasa ka rika mai mota kaka ci amanar yayanka to za ku musu uwa a gidan da ake cin haramu su shewa Abdullahi dan gobe sun ce dan zai tashi da ke sun ce tushe ina ba ta mun ji wanda kowa yau karatu ne yi man nauyi ko ta haka karatu yake haka karatu yake Assalamu alaikum, na sha azumi a dalilin haihuwa sai na fara ramawa sai rashin lafiya ya kama ni ana saura guda 5 na gama sai azumi ya kama na wani shekara kenan shi ma ban samu gunayi ba a dalilin rashin lafiya likita ya ce na kula to yau kuma ga shi wani azumin ya gabato to yaya hukuncin wannan azumin na wata guda da kuma wancan na kwana 5 likita idan likita ya ce ba za ki yi azumi ba ki daina ciyarwa za ki kuma a takaice shi ne asali ai Allah cewa waɗanda ba su da ikon su yi azumi din to sai su ciyar da abincin masiri so da idan likita ya ce ba za ki iya ba amma fa in likita ne ya ce dan da yawa mata suka ciwo kuke wata ba ta son ta yi azumi ne sai ta zuba ciwo sai ta ce ai ba za ta yi azumi ba amma likita amintacce kuma sananne ya ce ba za ki yi azumi shi ke da sai ki kuma hukuncin ciyarwa wallahu a'lam wancan da ta bari ayyubai ta yanzu tana cikin lalurar da azumi ba zaki ba zai yi wata za ta rama azumi ta sa ciyar da shi likita ne ya ce ba za ta yi abu ka ji bayanin ta ba ai likita ya bata confirmation ba za ta yi azumi ba yawa ita cuta in ana sa ran za a warke ai ba a ciyarwa shi ne ai fa idan tumin a yamu wannan likita ya ce ba za ta yi azumi wancan 5 din za ta ci da shi kwarai min kuwa in wacce ana sa ran za a samu sauki ai sai ta ji sauki ta rama sai ta ji a yau to ai idan da ruwa ta ruwa yadda zai sai ba ta sai ba ta abinda zai iya hanawa ya hana abinda ba zai yi bai su bai ita da ruwa ya hata Allah
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب